Miki faruwa daga sata Nigeria. Miki faruwa da wannan gurbaci ta shiga 60 da samun inci a duniya amma da inta ba sa alfahari da ita. Miki faruwa da wannan gurbaci a inta suke gungudunta. Miki faruwa da wannan gurbaci a inta har yanzu kansu ba haɗe yake ba. Sun kasa sanin su ƴan uwan juna ne ufarsu daya. Miki faruwa da wannan gurbaci ta haifi miliyoyin yaya amma kullum cikin kuka suke yi an ya laifin uwan nan ne kadai. In ku haka ne me yasa ba za mu haɗa kanmu ba? Mace bambancin addini yare gari ko ma menene mu faɗa mata matsalolin mu tare da yunkurin gyara su ko da mun guje ta ita kuwar mace duk inda za mu je ba mu da kamar ta ko mun yi alfahari da ita ko ba mu yi alfahari da ita ba ita uwar mace ko mun so ta ko ba mu so ta ba ita uwar mace ko mun kaunace ta ko ba mu kaunace ta ba ita uwar mace mu ƴaƴanta ne in mun haɗa kai mun kaunaci juna za mu kawo canjin a ƙasar mu mu kere mu duk wata ƙasa a duniya mu farin ciki mu gyara goben ƴaƴanmu da jikokinmu mu gyara goben ƴaƴanmu da jikokinmu mu kawo ƙarshen matsalolinmu ina fatan haka kuma ba zan taɓa cin rai ba wata rana Nigeria za ta zamto abin alfahari ga kowa a duniya happy independence to my lovely country Nigeria.